faɗa mun kona samu dalilin koruwar zulumin da ke kai kawo a harkarkani na ku faɗa mun dan Allah dole in yi tunani a gata domin masu shine farin ciki na a cikin gidan wanda ya sa wani cikin irin wannan halin ya zai kubuta a wurin Allah ba gida zan koma ba zan shiga duniya inda ba wanda ya sani balantana ya tona min asiri amma ku sani cewa Allah ba zai bar ku